ina waɗanda suka zage ni ban sani ba, ina waɗanda suka zage ni na sani, ina magulmata masu kaiwa da kawowa masu cewa a Aisha Umaira ta yi kaza ta yi kaza ta yi kaza. Ina munafukai, ina yan gulma, ina masharranta, ina masu shaidan zur, ina masu zama su ce wance ta yi kaza, wane ya yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma bacin duk ba su gani ba, ba su ji ba, ko kuma wani ya ji labari ya je ya ɗora. Duk wanda ya zage ni a bayan idona da duk wanda ya zage ni a gaban wani, kamar misali ka je kana ce ai Umaira ta yi kaza nan kuma alhalin kila ma baka ma sani ba, to ina mai muku albishir da cewar wallahi dukan ku na yafe muku. Da fatan Allah Ubangiji ya gafarta mana kurakuran mu, kuma Allah ya shirya da mu shiri na addinin musulunci. Allah Ubangiji ya ɗora mu kan bisa hanya madaidaiciya. Wallahi duk wanda ya san yayi wani abu, ko ya zage ni ban sani ba, ko ya je ya gulma na wani abu, ko ya min wani sharrin, ko ya min wani kazafi, ko ya faɗi wani abin da ba shi da tabbas a kaina, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yafe muku duniya wa lahira. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Allah kuma ya sa da mu aljanna firdausi madaukakiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.